jikinka. A kauce da wani awa. Kana kallon gaban ka kana tahiya ko? Yadda ba za ka faɗo ba. A gobe bish. Kai da Allah yi wanka. A na ce ku tsaya nan. Ka lura? Ka lura sun ke su? This is government college student. This is government college student movie. Yes, this is the broken bicycle you have made it.